Babu giɓin shugabanci duk da cewa Tunubu da Kashim Shettima ba sa Najeriya. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce ba za a samu giɓin shugabancin ƙasar ba duk da cewa shugaban ƙasa Bola Tunubu da mataimakinsa Kashim Shettima ba sa ƙasar. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara a kan watsa labarai Bayo Onanuga ya fitar. Ya fitar da sanarwar ce bayan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tafi Sweden domin ziyarar aiki, alhalin Tunubu bai dawo ƙasar daga hutun mako biyu da ya tafi ba. Ya ce ya kamata a gane cewa shugaban ƙasa da mataimakinsa suna ci gaba da gudanar da ayyukansu ko da ba sa ƙasar. Shugaba Tunubu ya bar ƙasar nan ne a 3 ga watan Oktoba, inda ya je hutun mako biyu, amma duk da haka bai daina gudanar da harkokin shugabanci ba, kuma ya kusa dawowa ofis. Mataimakinsa kuma yau ya tafi, amma sauran ɓangarorin gwamnati kamar shugaban majalisar dattawa da sakataren gwamnati da ma'aikatu da manyan hafsoshin tsaro kowa na ci gaba da aiki yadda ya kamata, inji shi. Ya ce ko a zamanin mulkin Muhammadu Buhari an samu haka, inda shugaba da mataimakinsa suka bar ƙasar. Lokacin da Buhari ya je taron MDD 77, shi kuma mataimakinsa ya halarci birnin Sarauniyar Ingila Elizabeth ta II. Kuma ko a wannan gwamnatin an taɓa samun haka a baya, inda a tsakanin watannin Afrilu da Mayu lokacin shugaba Tunubu yana London shi kuma Shettima ya tafi Nairobi, amma kuma harkokin gwamnati babu abin da ya tsaya. A ƙarshe ya ce a wannan zamani da ake ciki na ci gaban fasahar zamani, kundin tsarin mulkin ƙasa bai ayyana cewa dole sai shugaba ko mataimakinsa suna a kowane lokaci ba ne za su samu iya gudanar da mulki.